A daidai wannan zamani da ake cike da fitintunu da ƙalubale iri-iri, ba abin da ya fi alkhairi gare ka shine irin ka rike Allah, sannan kuma ka kasance mai bin abin da annabi ya faɗa. Ka kasance mai kyautata mu'amala tsakaninka da mutane, domin ko bayan ranka hakan zai zama maka amfani. A daidai wannan lokaci da ake fama da kashe-kashe da yunwa da fatara da talauci, duniya ba daɗi, ba abin da ya fiye maka alkhairi irin ka rungumi ƙaddarar ka, sannan kuma ka kasance mai yi ma Allah biyayya. Ka zauna da kowa lafiya, kada ka ci haƙƙin wani, kar ka bari ka mutu kana mai yanke zumunta, sannan mai annamimanci da giba da kulli da ɗan uwanka musulmi. Ka kasance mutum na ƙwarai, ko bayan ranka in ka mutu ka koma ga Allah, za ka kasance daga cikin masu nasara wanda Allah zai gafarta musu. Sannan ka kasance mai yin haƙuri, domin inna Allaha ma'as sabirin, inna ma yuwaffas sabirina ajrahum bighairi hisab.